wurin datse kafofin sadarwa sanadiyar ayyukan 'yan bindigan daji masu garkuwa da mutane. Kamar yadda jihar Zamfara ta buƙaci a doɗe mata kafafun sadarwa, wannan ma gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci a yi irin wannan rufewar, amma a ƙananan hukumomi guda 13. Har wa yawa arewacin Najeriya ana ci gaba da asarar rayuka sanadiyar barayi masu kwace kan titunan Kano, birni mafi girma a yankin. Da suka zagaye mu sai suka ce ba mu wayarka, sai ni kuma sai suka ce mun ke kuma me a jakai. Ban ce musu komai ba sai ɗayan ya warce jakata, shi kuma sai wani ya caka mai wuka a kirji bangaren hagu. To za kuma mu kawo muku cikakken martanin da gwamnatin Najeriya ta mayar kan rahoton BBC wanda ya bankaɗo yadda aka yi watsi da aikin wuta na Mambila. Amma duk kafin mu kai gare su sai na haɗa ku da Sani Aliyu wanda zai karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Lagos. Amurka ta bayyana damuwarta kan abin da ta kira rashin adalci kan shari'a da aka yi wa wani mutumin ƙasar Rwanda wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 25 a gidan yari. Paul Rusesabagina shi da wanda ya suna bayan ya ceto ɗaruruwan mutane yayin rikicin ƙasar Rwanda a 1994 wanda aka yi kisan kiyashi a lokacin. A sabili da bajintar da ya nuna har an yi wani fim mai suna Hotel Rwanda daga labarin rawar da ya taka. My father was illegally detained before this verdict. He is illegally detained today and tomorrow. Muryar Karin Kanimba, yar wajen Mr. Rusesabagina kenan ke cewa ana tsare da mahaifina ne ba bisa ka'ida ba, kuma bayan wannan shari'ar za a ci gaba da tsare shi ba bisa ka'ida ba. Ya riga ya san cewa shugaba Kagame na son rufe bakinsa tun shekarun baya, kuma abin da ya auku kenan. Amurka ta ce za ta yi sassauci ga matafiyan da ke shiga ƙasarta waɗanda suka yi allurar rigakafin corona daga watan Nuwamba. Tilas dukkan masu shiga Amurka su amince a yi musu gwaji kuma a bincike waɗanda suka yi mu'amala da su akan hanyar su ta shiga ƙasar. In early November, we'll be putting in place strict protocols to prevent the spread of COVID-19 from passengers flying. Kakakin fadar White House, Jen Psaki kenan ke cewa a farkon watan Nuwamba za mu fara aiwatar da wasu sabbin matakai domin hana yaduwar annobar corona, musamman daga matafiyan da ke shigowa Amurka daga kasashen waje. Amurkar dai ta hana kusan dukkan matafiya shiga ƙasar ne wata 18 da ta gabata. Tarayyar Turai ta yi murna da jin wannan labarin kuma ta ce ta daɗe tana jiran Amurka ta ɗauki wannan matakin. Wani harin sama ya halaka wani kwamandan wata ƙungiyar masu ikirarin jihadi a yankin arewa maso yammacin Siriya. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Syrian Observatory for Human Rights ita ce ta sanar da aukuwar lamarin, wanda ta ce kawancen da Amurka ke jagoranta ne ya kai harin ta hanyar amfani da wani jirgin sama maras matuki. Rokan da aka harba ya tarwatsa wata mota tsakanin biranen Idlib da Binnish. Sai dai ƙungiyar ta Syrian Observatory bata bayyana sunayen waɗanda aka kashe a harin ba. Amma wata majiyar ta ce sun fito ne daga ƙungiyar mayaka ta Din, wadda kuma ake alakanta ta da ƙungiyar Al-Qaeda. Ana sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kasuwar hannayen jari ta birnin New York, wato New York Stock Exchange, ta buɗe kasuwanci da kuma baya a yau, bayan da masu zuba jari suka bayyana damuwarsu kan dimbin bashin da ake bin bangaren hada-hadar filaye da gidaje na ƙasar China. 'Yan kasuwa kuma sun nuna damuwarsu kan wani sauyi da Amurka ke sanyi a fannin cinikayya da kasashen waje. Tun da farkon yinin, hannayen jarin babban kamfanin Evergrande mai hada-hadar samar da gidaje da filaye sun faɗi warwas a kasuwar hannayen jari ta Hong Kong, wanda yi wa sauran kamfanonin da ke wannan fanni illa matuƙa. Evergrande na da bashin fiye da dala biliyan 3 a kansa, wato dala biliyan 300 a kansa, kuma ya bayyana fargaba cewa ba zai iya biyan dukkan waɗanda ke bin sa waɗannan basussukan ba. 'Yan sandan ƙasar Kazakhstan sun ce wani mutum ya harba wasu mutum 5 har lahira bayan da suka je gidan da yake haya domin fitar da shi. Mutum 2 cikin mutanen da ya kashe 'yan sanda ne, kuma shi mutumin mai shekaru na haihuwa da suka zarce 50 ya riga ya shiga hannu. 'Yan sanda sun ce ba su buɗe wa mutumin wuta ba saboda akwai mata da ƙananan yara a cikin gidan yayin da suke artabu da shi. Wannan lamarin ya auku ne a Almaty, birni mafi girma a ƙasar ta Kazakhstan. Labaran kenan daga BBC. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu sai rahotanni inda za mu fara da Rwanda.
Kotu a kasar ta yanke wa tauraron wasan kwaikwayon nan da ya taka rawar gwarzo mai ceton rayuka a fim ɗin Hotel Rwanda daurin shekara 25 a gidan yari. Paul Rusesabagina mai shekara 67 a duniya an same shi ne da laifin taimakawa 'yan tawaye waɗanda suka rinka kai munanan hare-hare da suka haifar da asarar rayuka a cikin shekarun 2018 da kuma 2009 a ƙasar ta Rwanda. Iyalansa dai sun bayyana shari'ar a matsayin shirme. Ga Bilkis Babangida da rahoton da ta haɗa mana. Sauyin rayuwar da Mr. Rusesabagina ya samu daga kasancewa wani fitaccen mutum zuwa abokin gabar gwamnatin kasar na faruwa ne a yayin da sukan lamirin gwamnatin da yake yi ta ƙara zafafa. A baya dai ana jinjina masa ne kan abubuwan da yake yi a lokacin kisan kare dangin da ya faru shekaru 27 da suka gabata. A wani fitaccen fim mai suna Hotel Rwanda, wani jarumin fim ba Amurke don shaidar ne aka nuna ya fito a matsayin Mr. Rusesabagina, manajan otal ɗin da ya tsaya tsayin daka wajen kare mutane fiye da 1,000 da suka nemi mafaka. A cikin kwanaki 100 daga watan Afrilun shekara ta 1994, masu tsatsauran ra'ayi daga kabilar Hutu suka yi wa mutane 800,000 akasari 'yan kabilar Tutsi yankan rago. Wasu da suka tsira sun ci gaba da dasa ayar tambaya game da abubuwan da suka faru a cikin fim ɗin na shekara ta 2005. Amma kuma a yayin da farin jinin Mr. Rusesabagina ya karu sakamakon sakin fim ɗin, sukan lamirin da yake yi wa gwamnatin da ta kafu bayan kisan kare dangin da kuma shugaba Paul Kagame ta ƙara samun karbuwa daga jama'a. Ya yi magana game da 'yancin bil'adama da kuma zargin cewa gwamnati na kafawa 'yan kabilar Hutu karan zuƙa. Karen Kanimba, diyar Mr. Rusesabagina ce, wacce ta bayyana cewa mahaifinta jajirtacce ne wajen tsayawa bisa gaskiya da kuma 'yancin bil'adama. He has known that President Kagame has wanted to silence him for many years. Tace ya daɗe da sanin cewa shugaba Kagame ya shafa shekaru yana ƙoƙarin hana shi 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Don haka ya sa a ransa sakamakon hukuncin shari'ar zai fito ne kai tsaye daga shugaba Kagame. Kuma abin da ya faru kenan. Don haka na imanin cewa mahaifina zai kasance mai juriya, kana zai ci gaba da jajircewa kan abubuwan da ya sa a gaba kuma ya tsaya kan neman 'yancinsa. And to stand up for his rights. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi jam'iyyar Rwandan Patriotic Front da gallazawa tare da cafke 'yan adawa. Kana ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayyana cewa tsarewa ba tare da gurfanarwa ba da azabtarwa da kuma cin zarafi duka abubuwa ne da suka zama ruwan dare. An gaishe da Bilkisu Babangida. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin kasar ta ce da zarar ta samu kuɗi za ta fara aikin ginin tashar wutar lantarki ta Mambila, wadda rigima da wani ɗan kwangila ta hana wannan gwamnati mai ci a yanzu fara aikin tashar. Wato BBC dai ta yi wani bincike da ya bankaɗo cewa har yanzu ba fara komai ba a tashar wutar ta Mambila, wadda aka fara magana shekara 40 kenan da suka wuce. Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaba Buhari ya shaida wa Usman Minjibir cewa yanzu haka ana kotu a Faransa dangane da wannan katafaren aiki. Na farko zan ce akwai kudin da aka ce za a yi wannan aiki ga baki ɗayansa. Dala fiye da biliyan 4. China za su ba da bashi. China Exim Bank su za su ba da bashi na lokacin kudin da za a yi. Har yanzu China Exim ba ta bada wannan kuɗi sun shigo Najeriya ba. Me yasa China Exim ba su bada ba? Saboda akwai rigima da ake. Akwai ɗan Najeriya ɗan kasuwa da ake ce Leno Adesanya. Yana ikirari da cewa gwamnati da ta shuɗe a baya ta ba shi kwangila ya kawo ɗan kwangila su yi wannan aiki na Mambila. Ma'aikatar shari'a ta Najeriya a ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari ta yi bincike akan wannan kwangila. Babu inda aka kai wannan kwangila ofishin tantance kwangiloli, wato ofishin public procurement, aka samu amincewarsu. Babu lokacin da aka kai waccan kwangila da ake cewa an bada majalisar ministoci ta ƙasa har ta ce ta amince da shi. Amma gashi da takarda shugaban ƙasa ne ci a wancan zamani ya baki. Ba za ya ce kuma ya ce ba zai yadda ya saki wannan kwangila ba sai an biya shi diya. Da magana da ake ta yi dala miliyan 80 ake cewa. Abu ya kai yau din nan abin da yake cewa miliyan 200 na dalar Amurka za a biya shi akan kwangilar da ba ta da tabbas babu ita a ma'aikatar shari'a ta Najeriya. Ya je ya kai Najeriya ƙara a kwamiti na daidaito tsakanin 'yan kasuwa a Paris, abin da ake ce ma arbitration. A Paris a yi ture aka kai ƙara. Saboda haka wannan ya firgita China sun dakatar da ba da wannan kuɗi ballantana zuwa fara wannan aiki. Akwai magana ta biyu shine ita kanta China tana da
tambayoyi da take akan irin wutar lantarki da za a samu. Tun da magana da ake ana magana megawatt 4,000 aka dawo aka ce magana 3,000. Amma wannan abu ne da yake za a yi daidaitawa tsakanin gwamnatin Najeriya. Amma su abin da duk aka ce ya shafi shari'a a matsayinsu na banki yana ba su tsoro. Su 'yan Najeriya dama ba su ɗora alhakin akan gwamnati mai ci ba. Abu ne da aka fara maganarsa shekara 40. Abin da suke son sani shine ba a fara wannan aiki ba ko an fara. Magana ce ba wai ba a yin komai ba, amma a ɗauki injina da bulo da siminti a ji a fara aiki ba a fara wannan ba. Kuɗi na zuwa wannan abu ba zai gagara. Yanzu ana ƙoƙarin fidda kuɗi ne, ta kuɗi ake yanzu ba ta kayan aiki ba tukunna. Yawwa, amma kuɗi na samuwa aiki za a fara kankama. To kamar rahotanni da suke ta maganar kuɗaɗe da aka yi ta kashewa tun a gwamnatocin baya akan ita wannan wuri da ake son yin wannan aiki duk kenan zance ne. A wannan kuma sai a je a tambaye su. Gwamnatin baya. Amma dai yana son tabbatar maka gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari kuɗin da take so ta kashe ɗaukacinsa daga China za a kawo shi. So daga ƙarshe wani abu kuke son ku yi wa 'yan Najeriya ku nuna bambancin gwamnatin ku da ya rage muku shekara 2 da sauran shekaru na baya na gwamnatocin baya? Me za ku bambanta kanku da shi akan wannan batu na wannan gagarumin aiki? Gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta yi duk iya abin da ya kamata ta yi dangane da samun ƙwararru har ta yadda ta rage irin wato amon wutar da ake so a samu daga gurin. Ta nemi daidaito da China exit. Kuma fatan mu shine wannan ɗan Najeriya da yake ya sa ƙarfin ƙafa akan wannan aiki ya dubi ƙasar ya mata kishi ya janye wannan magana. In ya janye wannan magana China exit gobe za su shigo da gobe za a fara aiki. Malam Garba Shehu kenan mai magana da yawun shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. To har yanzu muna Najeriya amma yanzu akan batun tsaro inda jama'ar garin Alawa na karamar hukumar Shiroro ta jihar Niger suke can suna cikin halin zaman ɗarɗar bayan da jami'an tsaro suka sami nasarar halaka 47 daga cikin 'yan bindiga waɗanda ake tautata zaton suna ƙoƙarin tserewa ne daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai gwamnatin ta jihar Niger ta ce tuni ta ɗauki tsauraran matakai domin ganin an tarbe kwararar 'yan bindiga da ke gudowa daga jihohin da ake fatattakansu. To daga Abuja ga rahoton da Abdulsalam Ahmed ya aiko mana. Da alama dai nasarar da rahotanni ke cewa sojoji sun samu wajen kisan 'yan bindiga fiye da 40 a 'yan kwanakin da suka gabata a yankin garin Alawa na jihar Naija ta bar jama'ar garin cikin zulumi. Ga ma abin da wani mutumin yankin ya shaida mana. Har yanzu dai muna ɗarɗar saboda wayan wayan sauran 'yan uwansu da suke jin magana cewa kamar kama su suna radin cewa su ma kamar za su dawo su doki fansa ne ba an doki wani mataki ba. Ina wannan al'amari ya auku? Daidai wannan al'amarin ya auku ne da inda kowane lokaci 'yan bindigan nan suna shigowa suna mana ta'adi a kowane lokaci inda ake kira maganda sukan fito tun daga Zamfara sai su shigo ta area Birnin Gwari saboda muna da iyaka da jihar Kaduna sukan fito ta jihar Kaduna da su shigo Neja. Za su shigo dajin da ake kira Rafin Sanyi sannan su fita su shigo ta yankin Basa, Magani da Gurmana da Manta. Duka yankin dai duka tana cikin karamar hukuma ne na Shiroro. To kamar wani irin ta'adi su waɗannan 'yan bindiga suke maku? To, ta'adin da suke mana saboda ko ana gidaje sukan zo gari ko kauye su tarma mutane da hankali ko kuma su yi kashe-kashe a gudu su bi dakuna suna caji suna kwasan abin da suka gani za su iya daukawa. Ba zaman lafiya ko ka je gona kana da ardane ana iya zuwa gona ma a dauke ka. Shekaru 8 ke ja muna ta fama ana yi kuma har yanzu ba kawo karshen al'amarin ba. Ahmed Ibrahim Matane, sakataren gwamnatin jihar ta Naija, ya ce a tsaye gwamnatinsu take wajen dakile kaurar da 'yan bindiga ke yi zuwa cikin jihar. Abin da ka sani ne ana ta dauki ba da ƙasa jihar Zamfara. To saboda yanayin da jihar Zamfara ta shiga a matsatsin da jama'an tsaro suke mawayan nan ta'addadin, to yawancinsu suna shigowa jihar Niger domin muna da iyaka da Zamfara da kuma Kaduna ta wannan bangaren. To alhamdulillah idan muna sojoji a gurin muna da jama'an tsaro a Alawa kasan babban kurmi ne daji ne wanda yake aka kebe musamman domin kiwon dabbobi. Ta wannan bangaren ne aka kashe wurin suyanta da wurin 47.
To ko akwai wani mataki na haɗin gwiwa da kuke bi tsakaninku da sauran gwamnatocin jihohin da ke fama da irin wannan matsala ta tsaro? Insha Allah su gwamnoni na wayannan jihohi guda 8 suna yin sun yi taro na ɗaya na biyu domin su samu haɗin kai da abubuwan za a ci gaba da su gaba ɗaya. Kada ana yi nan a bar wani kafa a wani jiha su samu kuma su biro ta nan. To idan aka yi abun a haɗe da kuma lokaci guda abin zai fi muna tasiri. Sai dai yayin da ake wannan hoɓasa a jihar Naija, a can jihar Anambra ta yankin kudu maso gabashin Najeriya kuwa, rahotanni sun ce 'yan sanda 3 sun rasa rayukansu, wasu 2 suka tsira da munanan raunuka, aka kuma ƙona wata motar sintiri a wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar kan jami'an tsaro a birnin kasuwancin nan na Anace a jiya Lahadi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To yanzu dai karfe 9 ne saura kimanin minti 14 a can garin Alawa din na jihar Niger da mamaradin jamhuriyar Niger, kuma muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta rediyo za ku iya jin mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To nan gaba dai za mu je jihar Kano, amma yanzu bari mu je jihar Sokoto, inda gwamnatin jihar wadda take arewa maso yammacin kasar ta tabbatar da rufe hanyoyin sadarwa a kananan hukumomi 14 a kokarinta na yaƙi da 'yan fashin daji masu kai hare-hare da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Gwamnatin jihar dai ta ce matakin ya fara ne da layukan kamfanonin sadarwa na MTN da Etisalat, kuma sauran layukan ma suna iya katsewa a kowane lokaci. Hakan na zuwa ne sama da mako 2 bayan ɗaukan irin wannan mataki a jihar Zamfara mai makwabtaka. Ga ƙarin bayanin da Muhammad Bello, mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan harkar yada labarai, ya yi wa Muktari Adamu Bawa daga wajen jihar. Za a buƙaci 'yan majalisar su rika bayyana gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya reshen Kampala sau 2 duk wata a wani bangare na girmama sharuɗan ba da su beli. Tun da farko dai an tuhumi. Da fatan za a gafarce mu, wannan sauti da ya mana kutse rahoto ne na akan batun wato wata kotu da ta yi zamanta a Masaka na ƙasar Uganda. Yanzu za mu je Sakkwatan domin jin wannan rahoto ko kuma wannan ƙarin bayani da Muhammad Bello ya yi wa Muktari Adamu Bawa. Gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci ministan sadarwa a yi irin wannan rufewar, amma a ƙananan hukumomi guda 13 waɗanda a kwanakin baya idan ka tuna aka ba da sanarwar sa dokar ta ɓaci. Wato dai ba duka Sokoto kenan abin ya shafa ba? A'a, ƙananan hukumomi guda 13 da aka zayyana a baya, tare da kuma yanzu an sa dange shuni local government a ciki. Ko za ka iya lissafo mana wasu daga ciki haka? Dukkan su banda dange shunin suna cikin yankin gabashin Sokoto. Sun hada da ƙaramar hukumar Gada, Goronyo, Gudu, Ilela, Isa, Kebe, Sabon Birni, Shagari, Raba, Tambuwal, Sangaza, Tureta da kuma ƙaramar hukumar Wurnu. Sai dangishi ne kuma da kace ita ma an sanya ta daga bisani? To amma me yasa gwamnati ta ɗauki wannan mataki a wannan lokaci? To ai shi ne yasa na ja hankalinka zuwa baya. Farkon watan na ranar 1 ga watan Satumba, mai girma gwamna ya amfani da damar da tsarin mulkin ƙasa ya bashi, ya zayyana da wasu matakan tsaro a waɗannan ƙananan hukumomi. Kuma abubuwan har yanzu ba su tsaya ba. Idan kana iya tunawa a yan ɗan kwanakin nan waɗannan yan bindiga sun shigo daga cikin jihar Zamfara inda aka fatattake su, suka shigo Turai ta zuwa dange shuni, suka kori mutane da gidan, suka musu sata, suka aika dai kala-kala. Kaga abun ya ƙara ta'azzara kenan daga lokacin da aka sa wannan dokar zuwa yanzu abu ya ƙara hauhawa. Tsawon kamar wani lokaci za a ɗauka na wannan rufe layuka da aka yi? Yi magana da mai girma gwamna, kuma ba ba da wani lokaci cewa ga lokacin da a daina ba, amma ina ganin irin wannan matakin ana ɗaukar sa ne na iya lokacin da wani ta ga cewa dukiyoyi da rayukan jama'a sun daina fuskantar barazanar da suke fuskanta
akwai Sokoto ita ma kamar birnin Sokoto kan shi in an kira mutane ba a samu, kuma daga cikin ƙananan hukumomin da ka lissafa baka ambaci Sokoto birni ba cikin gari. Tabbas a Sokoto cikin gari, Sokoto ta arewa da Sokoto ta kudu babu su a cikin jadawalin ƙananan hukumomin da na gaya maka. Wannan zai iya zama yanayin yadda aikin yarin yake newa suka zo suka gano cewa a wannan wurin ba sa cikin list ɗin da aka ba mu za su cire su. Muhammad Bello kenan mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara kan harkar yada labarai. To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani matashi da ake zargin wasu matasa suka kashe tare da kwace masa waya. 'Yan sandan sun ce an kashe matashin ne a lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida tare da iyalinsa, inda matasan suka far masa akan titin Yahaya Gusau a daren jiya. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ci gaban rahoton. Yadda al'umma ke tururuwar ta'aziyar Muhammad Suleiman, wani matashi da ake zargin wasu suka kwace jakar matarsa sannan suka kwace wayarsa tare caka masa wuka a kirji a lokacin da suke kan hanyar su ta komawa gida da misalin karfe 9 na yammacin jiya. Allahumma ghafirhu warhamhu wa abdilhu daran khairan min darihi wa Maryam Ibrahim ita ce matar mamacin, ta kuma yi min bayani yadda al'amarin ya kasance. Mun je gidanmu ne, mun je mun gaishe su da daddare mun dawo. Sai muka zo nan gidansu, anan yake aje motar sa ya aje. Muka tafi muna tsallaka titi. Ina kenan? Nan daidai gidan tsohon gabas suka tare mu, dama suna zazzauna a wajen. Kamar za su yi suna? Sun kusan 10. Da suka zagaye mu sai suka ce ba mu wayarka. Sai ni kuma sai suka ce mun ke kuma me a jakai. Ban ce musu komai ba, sai ya ce kai. Sai ɗayan ya warce jakata, shi kuma sai wani ya caka mai wuka a kirji bangaren hagu. Shikenan sai wani mai akurukura ya zo ya haska su sai suka gudu. Aka bar mu dai a wajen muna dai ta ihu da ni da kanwata shi. Sannan muka tafi police station din nan Sharaɗa. Muka je muka dawo 'yan sanda. Sannan muka tafi asibitin Murtala Emergency. To tun a police station din gaskiya mayar. Amin. Lokuta da dama dai an sha jiyo rundunar 'yan sandan na Kano na cewa tana kama irin waɗannan matasa, amma wasu lokutan hakan samu wasu daga cikin mazauna unguwanni daban-daban a jihar da ke kokawa da yadda akan ga fuskokin waɗanda suke aikata irin wannan ta'ada bayan 'yan kwanaki da kama su sun dawo sun ci gaba da harkokinsu. To ko me rundunar 'yan sandan ta jihar Kano take yi kan wannan batu? DSP Abdullahi Kyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kano. Mu muna da iyakar mu shine gudanar da bincike da kuma gurfanar da abubuwa a gaban kotu, ba mu muke hukunci ba. To me na matsalar take? Abin da zaka duba, mafi yawancin wanda muka kama ba ma boye su, kana ganin su kuma muna gurfanar da su a gaban kotu. A wasu lokuta kaɗan daga ciki idan muka kama muka kai sannan muka ƙara kama mutum da wannan laifin a baya, to muna ƙara gurfanar da shi a wannan kotun da muka kai shi a baya da laifin da ya aikata. To su kama shi na sharaɗan fa? Jiya mun samu rahoto guda biyu, ɗaya wato a Sharaɗa, ɗaya kuma a unguwar Fanshekara, wanda na Sharaɗan shine wanda Allah ya wa rasuwa, wanda an kai asibiti likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Shi ba na Fanshekara mun ka samu rahoton guda biyu kusan lokaci ɗaya, karfe 11 dare aka shiga bincike. Mun kama mutane 3, akwai Husaini Malami dan kimanin shekaru 17, Harisu Manir dan kimanin shekaru 20, da Husaini Abubakar dan kimanin shekaru 19, duka 'yan unguwa zawa ciki. Sun tabbatar da cewa na ɗaya a ciki, wancan wato na Fanshekara, wani matashi mai suna Kinsley, su suka caka masa wuka suka karbi wayarsa. An dai dauki tsawon lokaci a Kano ana kokawa kan yadda matsalar kwacen waya ƙara girmama, da wasu lokutan lamarin kan shafi na tafi da wanda ke zaune a cikin gida, wanda a yanzu a Kano akwai unguwanni da wasu gurare wanda ake yawan jan hankulan al'umma da su kula da dukiyoyinsu saboda gudun afkawa hannun irin waɗannan matasa da ke kwacen wayoyi ko fusge. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumomi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin kasar suka ce ma'aikata sun koma bakin aikin gyaran manyan turakun wutar lantarki bayan da 'yan kungiyar Boko Haram reshen ISWAP suka tarwatsa manyan layukan wutar ranar Asabar. Hare-haren Boko Haram dai sun yi wa turakun wutar lantarkin mummunar illa tsawon lokaci, abin da ya sa birnin Maiduguri ke fama da rashin wutar lantarki na tsawon watanni. Amma hukumomin jihar sun ce sun dukufa wajen gyara su. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana daga Abuja. Bayanan da na samu na cewa kwana biyu da tarwatsa manyan turakun wutar lantarkin da suka tashi daga Damaturu zuwa Maiduguri, ma'aikata na can suna aikin gyaran turakun. Wani mutum da ya buƙaci da kada na ambaci sunansa
ya shaida min ta waya cewa a ranar Asabar ne kungiyar Boko Haram reshen ISWAP suka dasa wa manyan turakun 4 bam, al'amarin da ya sanadin tarwatsewar su a daidai ƙauyen Kuturu kusa da Auno cikin karamar hukumar Kondiga a jihar Borno. Sai dai mutumin ya ce ya ga ma'aikata suna ƙoƙarin gyara su. Shekaran jiya a yayin da ake aiki ana a gama gyaran wutan mu samu wuta, sai muka samu labarin cewa an soke towa guda 4. Wato manyan turakunan lantarki guda 4? Sai bayan sun samu labarin hakan, sai jiya mutanen nufa suka koma su fara aiki ba su wannan ba su yi kasa gwiwa ba. A jiyar ma shekaran jiya aka samu labarin jiya masu fita suka ci gaba da aiki, yau ma sun koma sun ci gaba da aiki. Ba za su haƙura ba, insha Allah za a ci gaba da aikin har a samu wuta. Honorable Babakura Abba Jato shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno. Da waya ya tabbatar min da cewa lalle ma'aikata na can suna aikin gyara turakun. Ya ce ba su da wutar lantarki a birnin Maiduguri fiye da wata 6 saboda hare-haren Boko Haram da suka yi sanadin tuntsirewar turakun har guda 8 a baya, inda ya ce suna kan aikin gyara su ne sai gashi 'yan ISWAP sun sake lalata wasu. Zaka dai ba a rike aikin hada wannan aikin da ake ba. Har yanzu mutane energy da PCN da gwamnati da kuma gwamnatin tarayya a hade suke bai dai rike aikin ba. To an ci gaba da aiki. Wasu na cewa kamar waɗannan manyan turakun wutar lantarki da aka tarwatsa guda 4 ne, ko kuma kuna magana cewa 2? Watakila abin da yake faruwa dai kana dama da har guda 8 suka yi kafin suka yi wannan building. Da ha to kila sun hada da wanda aka yi destroying a da can. Wannan to yanzu wannan hali ake ciki game da wannan abu? Da to wannan kuma duk ba ta kawo mana wani cikas ko kuwa abin nan ba ta kunce mana gwiwa ba. Yanzu haka ana kai aiki. Kuma aikin ai ba wai muka dai muke ba, amma dai yawancin abubuwan da ake bukata ga cewa wutan nan ta isa cikin birnin Maiduguri da sauran wurare a Borno. Gwamnatin jihar Borno din ba abin da ba ta yi don a ga cewa wannan wutan ta zo. Haka kuma Honorable Babakura ya ce kamfanin mai na NNPC zai samar da tashar wutar lantarki mai karfin megawatt 50 a cikin Maiduguri nan da wani lokaci, kari akan kokarin da suke yi na dawo da hasken wutar lantarki a birnin Maiduguri da sauran sassan jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Da yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Jabir Mustapha Sambo. Hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA ta fara gudanar da wani zama ta intanet don yin garan bawul a gasussukan kwallon kafa na maza da na mata. Daga cikin muhimman abubuwan da za a tattauna akwai batun mayar da buga gasar cin kofin duniya duk bayan shekara 2 a maimakon shekara 4. Sai dai kuma hukumomin da ke wakiltar nahiyoyi kamar hukumar shirya kwallon kafa ta Turai wato UEFA da kuma CAF ta Afirka da kuma CONMEBOL ta kudancin Amurka sun nuna adawa da shirin. Hukumomin sun yi magana da murya ɗaya inda suka ce rashin tausaya 'yan wasa ne da kuma wani salon samar da ƙarin kuɗin shiga ga FIFA. Dan wasan tsakiyar Everton James Rodriguez ya bar Ingila zuwa Qatar, inda majiya mai karfi ta tabbatar da cewa zai kulle yarjejeniya da wata kungiya a can. Dan kasar Colombia mai shekaru 30 ya kasa samun gurbi a tsarin wasan mai horar da kungiyarsa wato Rafael Benitez. Rodriguez na ɗaya daga cikin waɗanda suka haska sosai a bara a ƙarƙashin Carlo Ancelotti, wanda shine ya kawo shi kungiyar. Everton za ta samu rarar kuɗi idan har ɗan wasan ya bar kungiyar, wanda ke karɓar albashin fan 200,000 a duk mako. To an gaishe da Jabir Mustapha Sambo. To masu sauraro duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma wasu shirye-shiryen namu a shafin mu ta intanet wato bbchausa.com. A madadin Nabila Muktar Oba wadda ta haɗa shirin da sauran abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku. Ni Haruna Ibrahim Kakan ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC London. Dan take kira